Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata karuwa kashi na 11. Yana take lasar kan kirjin nasa da kwarewa, ya sa shi saurin matsi ta jikin sa yana daukar rawa. Ta saki narkewa ta sanya hannunsa a cikin wandan jesi din da ke jikin sa. Ta dora shi kan beben sa da ta wani zabura ta miƙe, sai kaf kaf take. Ita kadai ane ta jawo ta ajiyar zuciya. Wani malolin bakin ciki da kishi ne tokarewa sai na makoshi. Ta cije laɓi je baya tana jin sa kafin ta bar gurin yana cewa, "Miki wife, ba ni." Yana gamawa suka zube a gurin suna mayar da numfashi. Ta miƙe a gaje ta shiga bayi ta wanka. Ta fito ta shirya ko da ta gama, ya yi barci. Ta fito falon gaban ta ya faɗi ganin Hasi zaune a falon ta ce, "Ya yi Hasina, yaushe kika shigo?" Kasa jurewa ta yi ta galla mata rara. Ta ce, "Ke tsabar jaraba da tsohon cikin nan ma. Ba za ki haƙura da miji ba." Zuba ba da ido ta cikin faɗuwar gaba ta ce, "Saboda me zan haƙura da farin cikin mijina?" Tsaki dogo Hasina ta ja. Ta ce, "Ai sai ki je ki yi ta biyan masa, yana sa ka ɗaki. Wahalar haihuwa ma ta ishe ki." Ta bai baki ta zauna ta ce, "Tun da na ɗauko ko na faranta wa mijina, ko kar na faranta masa, ba fasa shan wahalar ta zan yi ba. Gara ma na mori kaina, ƙila alfarmar haka, Allah ji tausayi na sassauta min. Ni faɗi me ya damuwarki, don na san sarista ta yi nisa. Account ɗin mata ya yi loko? Bata kula ta ba, ta ɗauki wayar ta taimaka transfer na wasu kuɗaɗe masu nauyi." Ta ce, "Ki rage zafi, ni ma ba ni da kuɗi." Ta bai baki Hasina ta yi ta ce, "Oho dai, ni ba ni da matsalar kuɗi, tunda ina da abin ba wa 'yan maza." Zuba mata idanu a nesa ta yi kafin ta ja numfashi. Ta kaɗa kai ta ce, "Ki dai rinƙa bi a sannu, rayuwar nan ba ta da tabbas, mazan ma ba tabbas ne da su ba." Marmashi ta yi ta ce, "Ki iya, ni ke faɗa min rashin tabbas? Tunda har 'yan uwan ma ba tabbas ɗin ne da su ba, kana sakewa sai a yi maka sakiyar da babu ruwa. Ni ai yanzu ni ce zan ba da labarin haka." Tunda ta fara maganar jikin ani ya sanyi, ta kafe ta da manyan idanunta da suka ciko da ruwa. Ta yi wani murmushi mai ciwo ta ce, "Ni kam yaya Hasina, kina bani mamaki. Da wani lokacin kike barin zuciyarki take wa bakinki linzami wajen furta duk abin da ya zo bakinki a kaina. Kina mantawa da cewa ruwa bai taɓa wanke zanen ƙaddara? Ko kuwa kina nufin wannan cikin da ke jikina zan yi shi a titi ne, kamar yadda kika yi sau babu ƙirgawa kina zubarwa? Yaya kada ki bari ki kai haƙuri na ƙarshe a kan lamarin mijina? Wallahi kina da kima a idanuna, amma ki sani ni ɗinnan na zame wa duk wata mai jin na raba ta da Abdu dankalin kankashi baƙin cikin 'yan kala. So ki rinƙa saita bakinki, ba ni na ci amanarki ba, ke kika ci amanar kanki da kika kasa tsare kanki da mutuncinki. Ke yaya nan fa gidan mijina ne da iyayensa. Idan har ba karatun ne ya kawo ki ba, kin zo ne don ki rinƙa kallona kina faɗa min magana akan mijina. Kofar ki a buɗe take, za ki iya tafiya inda kika fito, idan na zo a yi zumuncin. Miƙewa Hasina ta yi dariya ta ce, "Wai miji, ke yanzu har proud kike yi kina da miji? Lallai kin ha'inci kanki, in dai wannan shi ne mijin naki, mijin da nake kallonsa tsirara, mijin da ya sanar da ni rashin jin daɗin mu'amala da ke da rashin iyawarki, ya sa ya zaɓi ci gaba da rayuwa da ni, mijin da kullum sai mun bi juna da shi. Wai shi ne miji, wai ma waye ya ɗaura muku auren ne shi? Miji ne ko farka?" Hasina, kada na cika ki da surutu, ɗan dubana. Wayarta ta ɗauka ta miƙa mata ta ce, "Ki buɗe WhatsApp ɗinki, za ki ga duk abin da nake son ki gani, kuma za ki ji ina fatan ki gane abin da nake son ki gane. Dan bakina ba komai zai iya ganar da ki ba, amma idan na samu time zan kira ki zo ki gani da idanunki." Kasa karɓar wayar ani ce saboda kanta da ya mata nauyi. Hasina ce mata wani murmushi ta juya ta fice mata daga fala. A ƙofar ta tsaya ta ce, "Yanzu ne wasan zai fara, da fatan kin nemi filin buga shi." Ita dai guri ta samu cike da sanyin jiki. Ta zauna zuciyarta sai zafi take ɗauka. A hankali ta riƙa karanto addu'ar da ta san za ta sanyaya mata zuciya da kuma istighfari. Wayar ta ɗauka ta buɗe data gabanta na faɗuwa. Ganin Hasi ta turo mata saƙon bidiyo sun kai 3 a wayarta. Ba ta bi saƙon kowa ba, ta buɗe na Hasina. Ta fara dubawa cikin wani firgici ta zabura, ta miƙe ganin abin da ko a wasa ko a mafarki. Ba ta taɓa tunanin gani ba. Mijinta ne kwance da yayarta Hasina, suna ta more junansu. Yana nishi yana kiranta, yana Hasi, "Ki yi min haka, za ki yi min." Tashin hankalin da ta shiga ne ya sa ta jifa da wayarta. Ta zube a kujera daidai lokacin da ya fito daga ɗakinsa,
cikin yanayi na tashin hankali ya matso saboda ganin ta da ya zaune cikin ta sai rawa yake tana kuka tsugunnawa ya gaban ta yace kuka dai wife me yayi zafi janyewa ta ta miƙe ya riko ta da sauri yace wai menene bata bashi amsa ba ta kwace ta ciki a guje ya bi ta da sauri ta datse kofar ya buga ya ta sanya mata ki jinjina kai ya juya zai fice ya ga wayar ta a yashi a ƙasa ya dauka kanin bidiyon nayi ya sa shi neman kuri ya zauna ya zuba wa ido miƙe waya a razane yace ya salam ya haka da sauri ya goge jikinsa na rawa ya fice daga gida yana fi faɗin Maryam ya shiga ya tarar da su ita da Hasi suna ta busa shishansu damkar wuyar Hasi ya buga ta da bango yana huce idanunsa sun kada sun yi jazar ihu mai ta fasa da ya janyo hankalin mam ta shigo a guje suka nufe shi suka kwace ta da ƙyar tuni ta suma jini sai bin fuskar ta yake Abdulmanaf ya kama sai ya rike yana kokarin kwacewa yana cewa wallahi idan yarinyar nan bata bar gidan nan ba sai na kashe ta mam ki ce ta bar gidan nan kamarsa ta ce wai me yake faruwa ne kai fa baka iya fushi ba kuma me ya taimaka kai ta ci arzikin matarka suna tsaka da tattaunawa da mam da Abdulmanaf wani wafa da ya shigo ya zube a gabansa ya ce ranka shi dade gimbiya ta fice daga sashinta da alamun kuma bata cikin natsuwa wata zaburaye a guje yayi waje yana cewa ina ta tafi me yasa kuka bar ta fita nan da nan kuma suka baza a gida lungu da sako suna neman ta ba su ganta ba abinda ya bala'in tashin hankalin Abdu kenan ta jiri ya ɗebe sa yayi bai lu ya faɗi nan fakin Abdulmutallab ya shiga tashin hankali ganin ɗansa yana neman rasa rayuwarsa take yasa aka bada cikiyar neman ta amma ina ta gaza ganuwa ita kwatin da ta bar faɗin nata ta nausa wani bangare na gidan sarautar ta je ta zauna cikin wasu bayi da ke keɓance a gidan ba su san ta ba saboda haka ba ta samu matsala da su ba suka yi ta kallon ta suna mamaki inda ta fito shugabar bayin ta samu ta ce tana buƙatar kayan aiki ai kuwa ba su yi musu ba suka ba ta sa ta koma gefe ta zauna tana ta kukanta bai taɓa zuciya wannan bala'i ya ishe ta gabaki ɗaya rayuwar gidan ta yi mata ƙunci mijinta farkar yayarta ya kwanta da ita ya kwanta da yayarta wannan wace irin masifa ce ita me yasa komai ta yake zuwar mata da tsanani ne tabbas wata wani hali sai ta bar gidan nan ita kam ta hakura da zama da shi ba za ta iya kallansa da wannan mummunar kamar da ya yi ma kansa ba ba ta taɓa tunanin har yanzu tana tare da Hasina ba cikin tsananin damuwa ta kira mama sai da ta ringin uku sannan ta ɗaga tana kuka ta zayyane mata komai maimakon hankalin mama ya tashi kawai sai ta ji ta yi tsaki ta ce to ai ke ce kika ci amana ba ita ba dama ita ce zabinsa ba ke ba ke matar cushe ce wanda ba ta daraja saboda haka zai fi miki ki kawar da kai Hasina Hasina dai ba za ta baro garin nan ba sai ta gama karatunta kuma idan mijinta ya zaga kuma idan mijinki ya zaga ba zan ce ka ta bashi ba ta bashi ya lasa abinsa ne cikin kuka da sallama ba ta ce mama Abdul'ahar mijina ne fa kuma ke ce da bakinki ke cewa ba za ki hana yayata ta ci gaba da bibiyarsa ba mama wannan shine irin naki hukuncin wannan shine adalcin da zaki tsakanin mu murmushi mama ta tace sai kuma ki yi ani ni na riga na sallama wa duniya ki ki ta kashe wayar ta ana ta rungume wayar ta tana jin wani sabon kuka ya kwace mata a fili tace ni wace irin uwa ce da mu kuka take yi sosai ta ranar har zuwa dare bata daina ba tana ta kukanta taji an dafa kanta ta ji ajiyar zuciya da sauri ta dago ganin surkarta sai daga banta ya faɗi tsoro ya shige ta murya ta durƙusa ta ce akwai abin da kuke boyewa daga ke har mijinki a ne please me yake faruwa ne da yake neman haifar muku da matsala wani kuka ne mai ciwo ya kubce mata karan farko a rayuwarta da wani cikakken mutum ya tsaya domin jin damuwarta har ya roƙe ta sanin dalili bayan mahaifinsu kwantar da kanta ta yi jikin mota na hankalinta ya ƙara tashi haƙuwar matar ɗan nata yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara mata kima a wurinta ta shafa kanta ta ce idan har kin ɗauke ni uwa ki faɗa min meye matsalar ku prince yana can tun da ya ji labarin barin ki gida ya faɗi sai yanzu da aka ce an ganki a ɓangaren bayi sannan ya samu natsuwa don Allah me yake faruwa shi ya ƙi faɗa mana komai cikin murya kuka ta ce babu komai mam ni dai don Allah Hasina ta bar gidan nan wallahi idan bata bar shi ba ni zan bar sa ba zan iya zama ina kallanta
matsayin kishiya ta ba. Zaro idon mamta tace kishiya kuma ta yaya? Shiru tai ta ci gaba da kukanta. Gana alamun ba za ta maganta ba, ya samu mijinta suka tafi tana fusashin sa ita. Sai da ta kai ta harkan gadanta sannan tace, "Duk da kun ki fada min mana abin da ke gaskiya, ba zan ki baki hakuri ba. Tabbas na san ki aka yi wa laifi Anisa. Ki yi hakuri. Kowace mace da take zaune da mijinta hakuri take yi. Ki yi hakuri dan Allah." Kafin mamu ta fita, ya shigo gadanta zaune tana ta shara hawaye. Ya ja wata gwarwar ajiyar zuciya, ya zubanta mata idanu. Ita kuma ta dauke nata a kansa. Mamu ta yi musu sallama ta fice. Sun jima babu wanda yace da wani kuma. Sai da ya gaji ya ja jiki da sanyin gwiwa, ya matsa gabanta. Ya zauna a gefenta, ya zuba mata idanu. Ya rasa da wata kalma zai yi mata magana. Da kyare aro Julia, ya sanya wa kansa yace, "Anisa, wallahi ban sanya aka yakan take faruwa ba. Ina roƙon ki taya ni da adda. Ko na samu na samu kaina ani. Ni kaina zuciyata baki take da wannan abin da yake faruwa. Na dauki kusan wata uku bana iya yi mahaji na musu. Kuma tace binta nake yi. Ban samu kaina ba sai cikin satin nan. Shine na janye mata. Ita kuma tace alwa sharaban dake." Daga masa hannu ta tace, "Dan Allah, na roke ka, kai shiru. Ba zan taba ganewa me kake cewa ba. Bari na fahimce ka Abdu. Kabar ni kawai, na yarda da duk abin da kaddara zaka zaba min. Wallahi ji nake kabar na kashe ka Abdu. Bana kaunar ka a yau. Na ji na tsane ka. Ban taba jin tsanar wani abu kamar ka." Rufe mata baki da sauri, jikinsa na rawa. Yace, "Wallahi ani ban taba jin kunyar wani kamar yanda nake jin kunyar ki ba. Kice mai ke ni, ki rufa min asiri." Bige masa hannu ta haye kan gada ta kudindini. Zuciyarta na ci gaba da kuncin da take yi. Haka suka kwana kowa da sako a zuci. Washe gari da safe ta fice daga ɗakinta, ta shirya break ta koma ta zauna a falon. Ya fito ya tsuguna a gabanta ya sa hannu ya dago fuskarta. Ya ɗora bakinsa a kuncinta. Haka nan ta ci kamar ya ɗora mata garwashi. Wani bakin ciki ya dasa shi mata hasken zuciya da ƙarfi ce masa, "Ina kwana?" Malmashi ya ce, "Me zan yi ki yarda da ni ne?" Da rage bakinsa bai ga ta miƙe, ya saki baki yana binta da kallo. Ya ja fasali ya je shi ma ya zauna a danin ɗin. Ta haɗa masa break ta miƙa masa, ita ma ta haɗa ta kai bakinta. Ta ji kamar ta zuba ruwan dalbejiya. Dole ta aje ta rinƙa juya cokalin. Zuciyarta na karewa. Hawaye na bin kurmin idanta. Hannu ya sanya ya ɗago fuskarta ta, ya zuba idanunsa cikin nata. Ta kawar da kai tare da limshe idanta. Jikinsa duk ya yi sanyi. Baya kaunar ganinta cikin damuwa ce, "Ki yi haƙuri." Daga haka ya juya ya fice a kasalance. Tausayin kansa yake yi, Allah ya jarabce shi da tsananin kaunar ani. Baya son damuwarta, bare kuma damuwar da ya san shi ne sanadinta. A wahalce ya yi nirana yana ganin kiran Hasina ya ƙi ɗagawa. Ƙarshe ma ya watsa ta a blacklist. Shi kuma ya yi ta kiran ta ani ta ƙi ɗagawa. Baya kaunar ya kira waya a ƙi ɗaga masa, musamman nata da ya san da gayya ta ƙi ɗagawa. Gashi aiki ya yi masa yawa. Bai san ta inda zai fara ba, bare ya samu dama ya fice ya koma gidan. Tunda ya fice take kwance a falon, kallo take yi, amma idanunta abinda ta gani jiya kawai yake hasko mata. Kashe TV din ta yi, ta tashi ta koma ɗakinta. Ta kwanta tana jin yadda ɗan cikinta yake ta motsi. Daga lokaci zuwa lokaci tana share hawaye. Tashi ta zaune cikin kuka, ta ce, "Allah ka fi ni, Allah ka fi ni, ka fi uwata, ka fi ubana, sanin daidai ɗin rayuwata. Allah ka kawo min mafita. Ka yassare wa zuciyata yafiya. Ka azurta ni da iya rintse idanu akan abin da ya fi ƙarfina. Allah na roƙe ka. Ka shirya min mijina, ka cire masa ciwon zina a zuciyarsa. Allah ka ɗauke min wannan jarabtar. Ka musanya min da wata wadda ta fi ta sauƙi." Jijiya an turo ɗakinta ta kwantar da kanta. Tunaninta Abdu ne. Jin ba a yi magana ba shi ne ya sa ta buɗe idanunta. Ta sauke su akan Hasina. Zuwa yanzu ba ta ƙaunar ganinta. Wata dariya hasi ta yi, ta ce, baki canmaci ganina ba ko? Musamman da ke kin san kin hada ni da masoyina, ya nemi illata ni. Anisa kenan, kada ki dauka kin ci bilis. Wallahi kamar yanda kika saye da ke ni, ke na ki hukuncin sai ya fina wa zafi. Mijinki ne, kina takama da abar wandansa, ni ma da ita nake takama. Muddin ina rayi, da ki isa na bar ki kwashi dadin sa ke kadai ba. Ban za shashasha da ke, kin yarda saboda kauna na zo gurin ki? Ai kauna ta kare tun lokacin da kika shirye cin amana ta. Thomas Sorare, a nan za mu dakata.